Hello guys, wannan ne bidiyo na 16 inda muke koya mutane forex trading, inda muke magana akan reversal candle, inda mun yi abubuwa da yawa. Yanzu zamu magana akan tagwayen candle. Menene tagwayen candle? Wasu candle ne wanda ake ce musu Tweezer bottom ko kuma top bottom, wanda suke dawo da kasuwa sama ko su dawo da kasuwa ƙasa, wanda suna da tasiri sosai. Wasu candle ne wanda ake yin suke zuwa kai ɗaya, bearish da bullish, girman su ɗaya. Za ku ga duk abin da wannan yayi shi wannan yayi sun manne a waje ɗaya, wanda za ka ga wani bai fi wani girma ba. Wannan saboda haka ake ce musu Tweezer bottom, wanda a ƙasa in suka zuwa a ƙasa ake ce musu Tweezer bottom, sakamakon sun taɓa ƙasa ne za su tashi sama. Kunga wannan bullish ne kenan, ana nufin wannan kasuwan direction nata na bullish ne. Kunga kenan Tweezer bottom ne wannan na bullish. Shi kuma Tweezer top su ne suke zuwa a sama, sun yi tafin sama za su koma ƙasa. Kunga wannan na bearish ne kenan. Wannan candle din suna da tasiri sosai da sosai, kuma suna aiki sosai da sosai, suna ba da result irin wanda ake bukata a cikin trading. Saboda haka kai tsaye za mu je mu nuna muku wannan reversal candle din ya suke aiki, tagwayen candle din nan menene hukuncin su da kuma abubuwan da yake faruwa, kuma ya ake yin trading nasu. So ba mu bude cikin computer din mu domin mu gan su, mu ga irin aikin da suke yi. So kamar yadda muka gaya muku, akwai wanda ake cewa Tweezer top, akwai wanda ake cewa Tweezer bottom. So wasu tagwayen candle ne wanda suke mai da kasuwa sama ko kuma su mai da kasuwa ƙasa. For example, a nan wajen idan kasuwa tana tafiya uptrend, idan za ta Tweezer top za ta koma yin selling kenan, za ta tagwayen candle guda biyu zai iya zama bullish, sannan sai ta fara bearish daidai da girman shi, sannan ta fara tafiya ƙasa. Sometimes idan za ta yi wannan candle ɗin, za ka ga da nan wajen ƙasan su kenan, loop ɗin wannan da high ɗin wannan sun zo a waje ɗaya, loop ɗinsa da high ɗinsa wannan su ma sun zo a waje ɗaya. Za ka ga candle ɗin gaba ɗaya kusan a waje ɗaya aka yi su. Kusan kawai abun kala ne yake bambanta su, wani sa'in ma kala zai iya zama iri ɗaya. Za ka ga kawai girman su ɗaya, size su ɗaya. Da wahala ka ga wani ya zo da wani abu wanda wani ba shi da shi, sai dai kala kawai. Wannan shi ne tagwayen candle, wanda a cikin su akwai Tweezer bottom, akwai Tweezer top. Menene bambancin Tweezer bottom da Tweezer top? So kamar yadda na gaya muku, kowanne yana da kishiyan shi. Kamar kishiyoyi ne wanda aka ce idan bullish yana da kaza, sai bearish yana da kaza. So a cikin nan wanne ne na bullish, wanne ne na bearish? Wanne ne idan market tana tafiya bayan za ka gan shi kai taking trading a tafi da kai? Wanne ne kasuwa idan za ta yi sai ne za ka yi taking trading a tafi selling da kai? So wannan da kuke gani na farko din nan, idan kasuwa tana tafiya uptrend, ga shi nan za ta yi bullish kenan ko? Za ta yi bullish. So bullish ɗin da za ta yi na ƙarshe, za ta yi shi full body, kuma wanne ne zai iya zama babba ko ƙarami, ba mu gana wai different irin size, amma ba a so ya zama da irin ƙarami sosai, irin ƙaramin candle wanda irin lokaci na morning star da evening star ba irin wannan ba. Za ta yi candle ne mai kyau, candle ko ya zama zai iya kaiwa girma, ko ya zama na half ne, ko ma menene da zai zama da dai candle ne mai kyau guda ɗaya. Sai ta zo ta ƙara yin wani irin shi da same girma ɗaya, kawai kala ne zai bambanta. Zai zo mai da kuma nasu zai zo girma ɗaya, weight ɗinsu zai zo yanayi ɗaya, body nasu zai zo yanayi ɗaya. Za ku gan su kamar iri ɗaya, kawai sun dai a cikin su ɗaya za a samu na bullish, ɗaya za a samu na bearish. So wannan shiryon candle ɗin da aka samu guda biyu kamar haka, su ne ake ce musu Tweezer bottom, tagwayen candle kenan. Za ku gan su zo da weight, za a wani week ɗin ya zo kusan girma ɗaya. So wannan yadda ake ganewa za ka yi selling a kasuwa sanadiyar ganin su, shine idan kasuwan tana tafiya uptrend, tana bullish. Wannan bullish ta yi shi cikakken body, sai ta zo ta ƙara yin bearish daidai shi. Week ɗin su zama na iri ɗaya, cikin su ya zama na girma ɗaya. So duk inda ka ga wannan, ko kana sa ran da aka shiga trading a wajen nan ne, market ta fara karyewa da kai. So wannan shi ne Tweezer top. Shi top shi ne yake zuwa a sama. Top T-O-P. Top shi ne yake zuwa a sama. Kun gane? Tweezer top shi ne a sama. Shi kuma Tweezer bottom, kasuwa ce take yin shi yayin da take karyewa, tana karyewa sai ta zo kamar na wajen da nan, gashi tana yin bearish, ba ta yi bearish ko mai full body, sai ta zo ta bullish cikakke, amma girman su daya. Za a ga saman su da ƙasan su duk girman su daya. Shi wannan anan yake closing ko
nan yake opening, kuma a da wannan anan take opening, anan take closing. Su ba ga wannan wajen closing din na wannan da wajen opening din wannan ya zama waje ɗaya. Wannan wajen closing din sa wajen opening nashi da closing din wannan ya zo waje ɗaya. Su za ga candle din sun zama distinct, girman su ɗaya, ba wani wanda ya zo ya fi wani girma. Su daga lokacin daga ga wannan za ka ɗauki trading a nan wajen ne za ka ja ta tafi off trend tare da kai insha Allah. So haka abin yake aiki. Haka za ka yi su kai ta gani candlestick ɗin nan duk suna aiki a ciki. Wani pattern ne wanda zai taimaka wa trading kariya naka, har inda kan sadin nasu ka mai da hankali a kansu. Abin wanda suna aiki sosai da sosai, kuma za ka dinga samun psychology a kan trade nasu. Su ban ƙalan na muku su a wajen nan. Kuma yadda muke gani a wajen nan na gaya muku na sama shine yake zuwa top, na ƙasa kuma shine ake cewa bottom. Yanzu kun a wajen nan wanne ne top to nan wanne ne bottom. So abin mun juya shi wajen nan kuma yake na kasuwa in tana tashi wanda candle take yi, in tana karewa wanda take. Kun ga wannan alamu ne candle na karewa. Kun kenan kasuwa to daga ƙasa ta taho tukunna ta zo ta wannan, to kuma daga ƙasa ta taho wannan na ƙasa ne kenan ko. Kun ga shine bottom, shine wanda zai mai da kasuwa sama. Da kun ga green ya red ne ya zo a farko sai bullish ya zo a gaba. Bearish ya zo a farko sai bullish ya zo a gaba. Kuma definitely kasuwan uptrend za ta dawo tafiya. Shi kuma wannan idan kasuwa tana tashi kusan bullish take yi. Gashi nan ta yi mana bullish in full body sai ta zo ta mana bearish in mu the same thing girma ɗaya kamar yadda muka gaya muku. Gugan su level ɗin su ya zo ɗaya. Gashi nan ma ya zo ɗaya. Nan ma ya zo ɗaya. Nan ma ya zo ɗaya. Definitely a wajen nan za mu selling kenan. So haka candle ina jawo ga suna ta aiki kan duk pattern ne wanda suna ba da result mai kyau kuma suna aiki mai kyau, wanda in kana kallon chart za ka riga ganin ana yin su time to time, kuma ne da sunan shi kuma ne da ma'anarsa. Kamar da muke na kasuwar nan ba ka juyawa ba tare da ta yi wani alama da juyawa, sai dai ka ce ko ba ka da wannan ilimin wannan juyawa da ya ta yi, saboda haka za ka yi ta saɓani da kasuwan. Wata yi wani abu da ta ke gane wannan yaran nata me take nufi ba. So yanzu kai tsaye ba mu shiga cikin chat domin mu neme su mu ga irin aikinsa da kuma result ɗin da yake bayarwa. So ba mu duba shi mu samu ko guda biyu ne mu yi bayani da Tweezer bottom ɗin da Tweezer top. Definitely na san za mu same su. Sai ban san ko za su mana daɗin samu. Ba mu duba a haka. So ina son mu samu guda biyu sai mu example a kansu. Na san dai kowa ya gane yadda suke tun ma kafin mu neme su. So kamar nan wajen gani su ma wannan wasu tun ba ta fa kai, amma kuma a nan wajen sai ya zama da jikin nasu ya zo iri ɗaya, kuma nasu ya zo iri ɗaya, amma week ɗin nasu ya bambanta. So wannan shi ne advantage psychology akan irin wannan abun. Shi yasa ake cewa psychology yana da matukar muhimmanci. Za su zo su baka abu su canja ma wani dan abu kadan yadda za ka gane ko kuma ka fara tunanin kai wannan ba shi bane, kai wannan shi ne, ka ringa kokonto sosai. Dan su wannan wajen ya zo ma level daya, na wajen ya zo ma level daya. Idan ya zo ma level daya ga week ɗinsa shi ma ga week ɗinsa, to definitely kana sa ran za ka yi selling a kasuwan kuma zai tafi selling. Kuma a wajen nan kun gani yadda ta faru, gashi nan daga nan wajen tun da aka fara selling, tun da aka yi su kawai aka fara yin selling. To haka abubuwan zai zo ya ringa tafiya. So ina so amma mu nemi actual irin wanda muka zana ba mu ci gaba da duba shi. Ga wani. Kun ga a can wajen mun ga misali akan Tweezer top wanda suka zo a sama. So wannan kuma misalin Tweezer bottom. Gashi nan wajen in kuka kalla girman su ya zo ɗaya. Gashi ƙasan su ma ya zo ɗaya. Gaya muku idan kasuwan tana yin jan candle in ta tashi za ta blink candle ya zama na kansu ɗaya, sai kuma ta zo fara tafiya uptrend. Kuma zaman da kuke gani kun ga lodin su, kun ga haina su kamar da muka muku misali muka ce ga wannan shine opening wajen da wannan yake opening ko da wannan yake closing. Shi kuma wannan ana yake fara opening, ana yake closing. So bayan an yi opening nasu a waje ɗaya, an yi closing nasu a waje ɗaya, next candle inda za a samu kuma me zai faru, za ku ga market din dai magana aiki ta tafi off trend. So haka abubuwan ya ku ringa gani suna aiki. So amma akwai abin da ake cewa psychology wanda kake karantar wannan kasuwan, ba za su zo su ringa baka abu daidai da wai ka gashi daidai da ka karanta daidai da kuma yake ba sai ba za su canja ma abu ba. Ji kaɗan
za ka yi ta gani domin suna so su dinga wasa da tunanin mutum. To saboda haka sai kana wannan practical din, kana gwaggwada abubuwa, kana dudduba, za ka ringa gane ya suke, yanayin aikin su yake. Saboda haka ita ce sai ka nemi the same thing da irin wanda aka ma example da shi, za ka sha wahala, za ka ko kuma ka daɗe ba za abun ba, ko kuma sai an ga abun ma an gama yin nisa an tafi tukunna za ka ce kawai bayan zuwa ɗau trading ɗin nan kuma alhalin lokacin ka makara. Yanzu a wajen nan wanne ko lamu mun zana muku shi kamar mun zana muku shi bullish da bearish, so wanda muka ce muku in dai zo a sama shi ma akwai sunan shi. Kun ga wannan ba ma sai na gaya muku ba, shi kuma tweezer ne, tweezer top ne, tweezer top ne ana gani tweezer top, wannan top ne saboda sama ya je ya tafin da ya tafin sama aka fara selling. So kuma kenan nan ana yin bullish da na gaya muku, ana yin bullish sai aka yi bullish a nan wajen, sai aka yi bearish kansu daya a nan wajen, ga inda ya closing nan bearish din, ga inda ya opening nan shi ma nan, ga inda ya closing nan, ga inda ya opening. So amma da kanan ne ya faru kawai kasuwan karewa ta dinga yi. Kun ga mun dawo a farko mun samu top, muka yi bayani akan bottom, gashi mun ƙara samun top. So yanzu ba mu ga wanne za mu ƙara samu domin mu tabbatar da abin da muke yana aiki. So haka za ka irin wannan abubuwan ba, duk wani reversal candle da muka gaya muku yana da mahimmanci sosai. Sun samu a ce kana zana shi, kana rubuta shi, kana gane komai akan shi, kuma ka ringa zuwa kai ma kana backtesting. Wannan haka shi ne kamar backtesting, tabbatar da abubuwan da aka yi a baya, ingancin su da yanayin aikin su. So backtesting ɗin yana da matuƙar mahimmanci sosai, yana da muhimmanci sosai. Haka ba mu ta ganin abubuwan da muka yi magana a nan. Yanzu nan wanne candle ne? Yin bayani akan wannan candle din. Wannan ma candle din bayani akan su. Wannan ma bayani akan su. Wannan ma mun yi bayani akan su. Ga kowanne ne ya faru nan sama yake, nan ne ya faru kusan yin kan magana a nan ƙasa. Nan ne ya faru kusan yin kan magana a nan sama. Wannan ne ya faru ƙasa. So wannan kowanne wannan muka ce sunan ta hama, wannan muka ce sunan ta shooting star, wannan muka ce sunan shi harani, wannan muka ce berry sharani, wannan muka ce evening star, so wannan muka ce morning star. So haka abubuwan yake gaba ɗaya kuma sanya a wajen nan, wanda insha Allah kuma za ku ta gani kuma za ku koyi amfani da su. Yanzu ga nan mun samu bottom, mun samu tweezer bottom. Wannan wasu tagayen kandil ne guda biyu kamar yadda muka muku bayani akan kowane kandil. Ga shi nan bayan an zo kasuwar tana karewa, tun daga nan take karewa, tun daga nan da ta sai ta yi kandil mai kyau guda ɗaya, sai ta yi jan kandil wanda ake cewa bearish, sai kuma ta zo ta yi bullish, ta zo ta yi shi kansu ɗaya. So ko kandil ɗin ga su ta yi su kansu ɗaya, ba mu buɗa muku su ku gani. So kun gani ga lo ɗin su nan, ga haina su, galo da haina suna, kun ga ya zama na kansu ɗaya kenan. Candle ɗin ya bamu abin da muke so, good example. Da ya zo a ƙasa wannan za mu kira shi da tweezer bottom ne, tunda ya zo ya yi takin ƙasa ne tukunna ya fara tafiya sama. Shi ya yi sama kuma daga lokacin da wannan ɗin ya faru, ga irin saman da kasuwan ta fara yi. Gani tun da aka yi shi kawai kasuwar ta ce to me za ta jira, kawai ta fara tashi sama. Tunda ta fara tashi tana tashi ta zo har wajen nan. Da ta zo wajen nan sai ta yi wani kan dutsen ma tukunna ta yi alaman fara ci gaba da sai tukunna ta yi wannan ma ta ƙare wannan duk yare ne na tashin kasuwa da karyawan kasuwa, wanda har in dai kana bibiya duk za ka gane aikin su kuma za ka san menene. Yanzu kamar wajen nan kun gani sai da ta gama yin selling din, inda tashi kuma me ta yi morning star ta zo ta yi. So haka abin zai zo ya ta tafiya kai ta ganin result ɗinsa, sai kin ma ka je kai practice kai backtesting akan wasu abubuwan. Wannan ne ƙarshen bidiyo na 16 inda muka yi magana a tweezer bottom da kuma tweezer top, wasu tagayen candle da muka yi bayani a kansu. Inda a reversal candle ɗin da muke, wannan ne lecture na ƙarshe, za mu ci gaba da yin abubuwan da zai taimaka wa trading kariya na mutane da yawa. Inda tafiya ta yi tafiya, yanzu za mu tsallaka market structure, za mu zo mu tsallaka strategy, za mu zo mu koya mutane entry confirmation, mu koya muku risk management, trading plan da kuma abubuwan da ya kamata ka sani a trading. Mutum ya fara shiga financial market shi ma ya fara making. Ubangiji ya